Alaikum yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da juma'a, da fatan kowa ya sallar juma'a lafiya, iya cikin koshin lafiya. To alhamdulillah yan uwa masu tarin albarka, al'ummar Nijar muna muku fatan alkhairi, da fatan kowa ya sallar juma'a lafiya, iya cikin koshin lafiya. Ga kuma watan azumin Ramadana ya karato, Allah ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikin shi, sharrin da yake ciki kuma Allah kare mu da shi. Sako ga Mamman Isufu Labo, gwamnan jihar Damagaran. Alhamdulillah akwai yankin Tanit, yankin nan ya haɗa da yankin Bulmaram da su Babul kan dawa, Babul mai ruwa. Yan yankin nan samari sun kira ni tabbas, kuma wannan yankin daga nan abin da ya rufe Dulmari a Jeri, gaskiya tsakanin su abin nan Kwakwaram ana samun matsaloli na 'yan bindiga da ke tara 'yan kasuwa, wanda daga tana dama kamar 'yan kasuwanmu na can in za su fito zawa kasuwa a Jeri sukan tashi ne a hanya sukan yi asubanci saboda tazarar gurin, kuma motocin karkara na yinsu ba motoci ba ne irin wanda za a rika tafiya rana da su, saboda sai ana zuba musu ruwa, ko ba gaskiya ba. To magana ta zahirin gaskiya shine akwai ɗan uwa wanda ya turo mini saƙo, ya ce gaskiya ƙananan bandudduka suna damunsu, ko ba gaskiya ba. Wannan tabbas na san ana wannan fashin, dan ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani yaron mu nan da muke tare da shi ma ya taɓa cin kasuwa a Jeri, za su tafi wannan garin ina take da suna Kwakwaram, yan fashi suka tsare su, ko ba gaskiya ba. To wannan gaskiyar magana shine wannan saƙon idan kai soji ne ko gar, in ka ga wannan saƙon ka tura wa shi gwamnan jiha ya ga wannan saƙon, sabili da mi gaskiya mahukuntan Tanis waɗansu daga cikinsu bisa aiki. Yau babu yankin da ake aikata mummunar ƙazamar tabi'a ta irin wannan abubuwan kamar yankin Tanis. Tunda yankin Tanis mahukuntan abu bisa zuwa ko su kula su sa ido akan abubuwan da suke zuwa suna zawa, sai in ɓanna ce ko ana samun yawan haɗa tsakanin maciyaya akan rijiya da 'yan gari akan tuyo, ko a lokacin kaka tsakanin masu gonakai da makiyaya. Duka yankin Tanis in kai shari'a irin wannan ne, ko tsakanin yan yankin da suke zaune akan shari'a ta iyakar gonaki, da ana samun irin wannan, wanda Allah kiyaye wani bin aka samu wannan akasin akan barar da rayuka ma, ko ba gaskiya ba. Yanzu kamar daga garin Damagaran in ka huta yankin Bakin Birji kayo gabas abin da ya nuho Babul Gwaram Gwabashi, a da ban mu da ɗan kasuwa wanda mutane suke cin arzikin shi sosai kamar Isiya Kurma. To irin wannan yan bindigal kaga haka suka tare shi suka halbe shi, ba wani matakin da gwamnati ta ɗauka a kai a lokacin mulkin 'yan demokarasiya, ko ba gaskiya ba. Tun da yau in ka tayi wannan kasuwannin matasa ne za ka tarro, baro ce gare su a gurin 'yan kasuwa za su amshi ashana, batir, sabuli su ɗora cikin kura suna tura, sai an saida wani sai ya 14 sati ya kai balas. Yau manyan 'yan kasuwanmu na yankin duka jihohin cikin Nijar ba yankin Damagaran ba kadai, babu waɗanda suke alfahari da su kamar mutanen ƙauye. Tunda kayan da ake sarrafa mutanen ƙauye ne za su zo kasuwanni su saya, su fita kasuwannin ƙauye su saida. To kenan idan aka ce saboda Allah wannan yankin ana samu, tunda a garin Babul ba zan taɓa mantawa ba, sun taɓa tsare mota za ta tai girgiski, akwai direba ɗan Babul ne suka halbe shi suka karya mai kafa, sun ka halbi direban, babu wani matakin da aka ɗauka akai. Kuma irin wa'annan mutanen sun sha su tare 'yan kasuwanmu daga cikin Zandar, sun huto kaga su zo su same su tare mutane, su halbi mutane. Kenan ka gani wannan abu ne wanda yake ya kamata kuma 'yan ƙasa matasa ku bai hukumomi haɗin kai akan wa'annan abubuwan da suke tahiya suna zuwa suna faruwa, saboda ana halbe mutane ana kashe su. Kaga kenan wannan ba tsari bane, ko ba gaskiya ba. Abu ne wanda ya kamata a duba wannan lamarin da idan basira, ko ba gaskiya ba. Saboda in aka ce 'yan kasuwa wa'annan dilolin na ƙauye bisa zawa suna sayan wannan kayan suna fita da su, kaga kenan matsala ne. Dan kasuwa shi kudin shi ya sani balas, wani zai zo ɗauka ne ta ƙauyuka ya raba wa wannan kankanin dilolin masu sai da guntu he sati 14 ya ka balas. To ana tare su a zubda musu kaya a caje su, saboda Allah kakane. Kuma 'yan karkara kuma abin da ya kamata ku sa ido sosai, duk wanda kuka ga ba ku yarda da shi ba, kenan ku ankarar da iko. Kenan wannan bare-barin da suke cikin wannan yankin, tun daga hilin Dulmari abin da ya kamata hilin Kwakwaram, wannan su Babul mai ruwa, su Bulmaram, wannan yankin gaskiya sun kamun kukan ci a basu da rizo, kuma mata suna rasa rayukansu wajen aihuwa. Kuma ko da 'yan bindigan nan sun tsare mutane, babu rezan da za a kirawo can
tanis karamin hukumar tanis a ce musu ai maza ku zo tunda yanzu daga tanis wani gurin kan aje ma saboda Allah sun yi abin da za su yi sun shiri kenan muna kira wannan sakon in kai garda ne ko soji ko jandarma da Allah ku yi kokari gwamnatin jiha ya duba gaskiya muhukuntan tanis gaskiya suna danna hakkin mutane tunda in taimako ne ma zan aka bai yan tanis mutanen kauyuka ba sa samu shi in wani ruwa ne aka ce su kai famfuna su gina mutane ba sa samu kawai in kaga karhin su akan shari'a ne kawai a ce hulani ko masu gonakai sun faɗa kenan kaga wallahi ya kamata a tsaftace wannan tahiyar saboda ba za mu yarda da irin wannan abun ba za mu yarda da shi ba bai yiwuwa kana mahukunci gwamnati biyan ka take kuma ka zo kai zamne baka saurari kukan talaka ba baka fahimce su ba bai yiwuwa